uwa kake kallo mara mutunci a nan gurin. Alo! Abaki! Wow! Bani mai lallan hakuri! Yawa! Wannan shi ne karatunmu na yau, kuma a nan za mu tsaya. Dama na ce kuma zan baku tarihin Adawa da Samudawa. Adawa da Samudawa, ƙatin ne. Kun ga wannan ku tashi mana. Na ga ma ka tare da hannun nan kai ko kun ga shi duk girman nan nasa. To a Samudawa wannan ba a yaye shi ba. Mun zauna. Kuma su Adawa da kuke gani a can baya an yi Adawa lokacin da Adawa suka zo nan jihar Kano asalin da da goyon ba wallahi ba ba zan je wallahi ka taba wannan babansa ne babansa kuma babanku ne da kuya gaisuwa ba mutumin banza me yake faruwa malam Malam ga shi ne girma sai ka ce asara amma wai aike shi je so maki abun nan ga ne din da ana magana kana jin ba ka cire shi ba ba ka cire bai ne ma magana kana ji kana ba ka cire ba cire mutumin banza ana da shi ni ma ana da shi wallahi na rantsa da Allah mota ma ta bi ta guje ta kasa gude mata gudu ba da shi kai kishiru ina da ba ta malam ya aboci na wannan da bari in ga mai to duk iskancin da kake takawa da jin kai ka girma ka ga tsayan kuɗa da babanka shine kake iskanci sai ranka ko dan na ganna ta kure sai Adawa an yi Adawa su ne suka zo nan jihar Kano suka zo tun ba san me Kano ba Allah ki tun ba san me suka zo wucewa suka ce za su raba bal to raba waɗannan da za a yi saboda tsabar girma aka ce haɗa raga guda ɗaya ne ya ke tattaro ƙasa nan malam ni zan koma ana can ana jira na godiya nake malam ni zan wuce ana can bakin sai ana jira na anan ce da ba inda zai ji to na gode mu ba na komai to Adawa kuna gani da kuke ji kuna gani saboda tsabar girma bari suka zo da su a nan jihar Kano aka ce a haɗa raga guda ɗaya ne ya haka ya tattaro ƙasa nan gurin to wannan ƙasa ya ce nan da nan gurin dutse